Allah ce ku tuna ni'imomin Allah akan ku. So idan Allah na so ya nusar da kai, yana so ya ankarar da kai shi wane ne, sai ce ka tuna ni'imomin da ya maka. In ka ji ana tunasar da kai ni'ima, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai. Idan ka gamsu da ni'imomin da aka maka, in ka gamsu da ni'imomin da aka maka, to ba za ka ji nauyin biyayya ba. Yo, a duniya ma mai gidan kai ke ce ka mishi butulci? To Allah bari ya gaya maka abin da ya maka, kai kuma ka ga irin butulcin da kake mishi. Kana zagin yaron gidanka kana cewa ya maka butulci. Kai butulci 1000 nawa kai wa Allah? Haka ne. Ka duba abin da kama yaron gidanka, ka dubi kai abin da Allah ya maka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ce uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da ya ni'imtar da su a kanku. In za ka waiwaya ka kalli ni'imomin Allah, ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba. Ka dubi tun daga halittarka ka kalle ka ganinka kawai ya isa ya isar maka da ƙwararre ne ya yi ka, mai ilimi ne ya yi ka. Ka kalli kanka, ka kalli dabararka da wayonka da basirarka, ka san wadda ya yi ka ai ƙarshe ne. To Ubangiji saboda ya tunasar da ɗan adam, sai da ya ɗauko mishi lissafi wallahi tun daga ɗigon maniyin da ya yi shi, saboda ya nuna mishi ƙarfinsa da ni'imominsa a kansa. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة نعم. فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. الله يتي ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam daga asalin taɓo, halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar ɗan adam, Allah ya ce daga ruwan mani. Annabi Adam an faro halittarsa daga turbaya da aka kwaba ta shine taɓo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah yace sai muka ci gaba da halittar dan adam daga digon mani fi qararin makin, da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, mahaifa kenan. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah yace da wannan mani sai muka halicci gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan. Allah ya ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jinin. Fakalaqanal mudghata izama. Allah ya ce sai muka tsatsafo muka halicci kasusuwa daga wannan tsokan. Fakasawnal izama lahama. Allah ya ce sai muka rufe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ya ce sai muka tada mutum. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yanzu ba ya gaya maka yadda aka faro abun tun daga annabi Adam ba, har yadda ya canza daga turbaya na halittar annabi Adam aka dawo halittar 'ya'yan annabi Adam daga digon mani. To Allah sai ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. suratul mu'minin Allah ya yi bayanin yadda ya faro halittar ɗan adam har yadda ya zama mutum. To yanzu kuma ya zama mutum, Allah kuma sai ya dawo magana akan rayuwarsa yadda ya yi aure ya aihu ya samu jikoki. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah shine ya samar muku da matanku mata, Allah ya samar muku da mazajenku min anfusikum daga jinsinku bayan an yi ku, kuma ba a ce ku je ku nemi dabbobi ku dinga aihuwa da su ba. Sai ya samar muku da mata daga jinsinku mutane ‘yan uwanku, su matan ya samar musu da mazaje daga jinsinsu. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce sai ya samar muku daga waɗannan matan ya samar musu daga waɗannan mazajensu banina wa hafada, ‘ya'ya da jikoki. Sai ya ce afa bil batili yu'minun. Allah ya ce yanzu da barna suke ba da gaskiya, wa bi ni'matillahi hum yakfurun, sannan da ni'imomin Allah suke kafircewa. Ga kai yadda aka yi ka, ya ba da labarin ga kuma yadda ya samar maka da matarka, ga kuma yadda kai ma aka samar maka da 'ya'yanka da jikoki. Kasan jikoki su gyara ne. Wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba nafila. Allah ya ce sai muka bashi ƴaƴa, annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ishaq. Allah ce muka bashi da Ishaq wa yaquba nafila. Allah ce muka mai gyara da Yaqub. Ka san haihuwa akwai daɗi, wadda ya haihu ya san daɗin ɗa, to wadda bai da jika kuma akwai ɗanɗanon da bai sani ba. Kuma duka shi yake gudanar da su. Walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahab lillahi mulku samawati wal ardi. Na ga Allah shi kadai mulkin samai da kasai, duk abun da ke sama na Allah ne, duk abun da ke kasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha. Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Allahu akbar. Inda ya ga dama da ya fidda kai a cikin raguna,